To akan me zan tsaya ina damun kaina in je in zama baiwa a gidan wani? Saboda me? Akan me? So shi kan auren ma ba mata ba sa ma wani benefitin da kan aure, namijin dai dama shine. Fitacciyar jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi ta jawo muhawara bayan faifan bidiyon da ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda ta bayyana cewa aure wahala ne kuma bauta ce ga mata. Sai dai jarumar ta ce aure baya kawo wa mata wata fa'ida da ta wuce nauyi da walhalin da ke tattare da shi, inda ta ce ita fa bata ga wani dalili da zai sa ta yi ɗaukin yin aure ba, don kuwa ba za ta je gidan wani ta yi bauta ba. Suna yin auren ne ba wai ko dan an ce ai aure a raye sunna ba, kawai gani suke yi. Ai idan sun yi aure kawai sun sami yar aiki, sun samu mai dafa musu abinci, sun samu mai wanke musu kaya, sun samu wanda za ta zauna ta haifa musu 'ya'ya, ta kula da 'ya'yan, ta yi duk wani abu. Kawai dai slave kawai. Maza da dama dalilan da yasa suke yin aure kenan. To akan me zan tsaya ina damun kaina in je in zama baiwa a gidan wani? Saboda me? Akan me? So shi kan auren ma ba mata ba sa ma wani benefitin da kan aure, namijin dai dama shine da zai ce ai biyayya kaza sai na ce karki tashi baki isa ki motsa ba, in na ce karki fita baki isa ki fita ba, da sauransu hakan nan. So tell me zai sa in dinga dokin wayan tashi wai naje in iya aure. Wannan furuci na Nafisa Abdullahi ya tayar da kura tun bayan yaduwar bidiyon. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su kan wannan batu, duk kuwa da hujjojin da Nafisa ta gabatar don kare ra'ayinta. Wasu na ganin cewa ta faɗi hakan ne kawai domin jawo hankalin jama'a da kuma haifar da cece kuce a kafafen sada zumunta. To amma ku kuna ganin aure bautarwa ne kamar yadda Nafisa Abdullahi ta bayyana, ko kuwa ra'ayi ne kawai da ya shafi fahimtarta da kwarewarta ta rayuwa? Ku sa mana a comment section.